Idan kaga ciwon kanka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga ciwon sugan ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga cewa hawan jinin ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga raunin mazantakan ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga ciwon sanyin ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Shi dai Bature ya ce cutar da tafi kashe mutane a duniya ita ce cardiovascular disease, cututtuka da suke da alaka da zuciya kamar irin su heart attack da stroke da makamancinsu. World Health Organization ta ce cardiovascular disease tana ajalin mutane sama da miliyan 17 a shekara ɗaya. Amma shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sadiqul masduq ya ce abin da ya fi kashe mutane a duniya shine kambun ido. Ya ce aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi bil aini. Ce bayan hukuncin Allah da kaddararsa babu wani abun da yake zamantowa shine silar sanadiyar mutuwar mutane a cikin al'umma ta fiye da kambun ido. Menene kambun ido? Kambun ido wani tururin guba ne da yake tashi daga jikin wasu mutane ya shiga jikin wasu mutane ya sabbaba musu cututtuka. A lokacin da suka ga mutum ya burge su ko kuma suka masa hassada ba tare da sun sanya masa albarka ko sun masa fatan alkhairi ba. Idan kaga ciwon kanka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga ciwon sugan ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga cewa hawan jinin ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga raunin mazantakan ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga ciwon sanyin ka ya ƙi jin magani to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Idan kaga dukiyarka tana lalacewa babu gaira babu dalili to akwai yiwuwar kambun ido ne ya jawo hakan. Idan anxiety da depression ɗinka ya ƙi warkewa to akwai yiwuwar kambun ido ne ya kawo shi. Matsalar guban kambun ido shine daga zaran ya fita daga jikin mai shi ya shiga jikinka to aljani zai zo shi gadin ta a jikinka. Shi sa kake gani mai matsalar kambun ido wani lokaci yanda ka san aljanu ne suka buge shi. Lizimtar qul huwa falaq nasi ayatul kursiyu da fatiha ba karamin kariya bane daga matsala ta kambun ido. Allah ya sa mu dace ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.